makabarta. Ni soyayya da ke na shirya a wayanai niyya miyo da ke zance zan furta don ki ƙara fahimta ki ji na ɗautota akan ki ne. Kasan akan kwaɗin har ta zo maka kuka za ka yi. Kina a matakin farko a zuciya ta kinya karko da kwasan kitin na dako. Soyayya sa'a ce a ciki ni na dace na samu mai shan kuka. Da kai na shirya aure na niyya biyo da kai.